Batan Hajiya karama a gidan nan ba karamar barazana bace ga siyasa ta da farin cikin wannan gida namu. Duk wani abu da zai taso a fadin farfajiyar wurin nan, duk wata tattaunawa akan yarinyar nan ake. Yanzu ke wuyan kyariya yayi kwarin da zaki tashi ki tsaya a gabana kina gaya mun bakakken maganganu irin haka? Ba wata matsala kawai a fito a gaya mana sai mu nemo babanmu ko? Haɗin kai da ake so a gidan nan kuma ba zai taɓa samuwa ba wallahi. Kasancewa ta karama a cikin ku shi ke nuna cewa ta fi ku rauni. It was a dark night in a small dusty, deep in the countryside, untouched by the changing times, where the merciless age-old tradition. To yanzu ummu ne ma ya za ta yi da The lady is crying softly while her lips quivering with a deep passion. The violence to be shocked but still scarce. House of Top Multimedia brought you a new blockbuster movie, Rayuwar Amina. Ya kamata ku sani cewa ku dinnan ba daidai kuke da kowace irin yaya ba. Ku ƴaƴan sanata ne, sanata kuma mai daraja a wannan ƙasar. Ina mutuncin yake? Ina matsayin yake? Ranki nake so! Ana mun barazana da rayuwata. What become of Amina? What the garbage she have seen? What a anger she must fall in? Rayuwar Amina. Zan so ka bani koda minti 2 ne kacal. Dukkanin wani bincike da tambayoyi da zaka yi ga kanan ga Hajiya ne. Mitin din da zaka je shine fi magana yarmu da ake yi yanzu? Siyasa ta ita ce manufata, siyasa ta ita ce tushe na. Daga wannan karan ka gama ta. The consequences must follow the back and the anger must tear the taker. Rayuwar Amina. Na ga ku cewa zan aikata da abin da kuke so. Daga ta mun shouting ne. Me yake nema ya faru da ni ne? Wallahi zan tsine maka albarka. Siyasan ma ta kika duniya ta guje ka. Rayuwar Amina. Producer Ayatullahi Tagi and directed by Abdullah Amdaz, the excellence. Dan haka ake yabona. Ina da kwanya. Rayuwar Amina. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Sai ku danna subscribe ku danna kararrawa domin kallon shirinmu da zarar mun saka muku shi. House of Top TV tana nan a YouTube channel ɗinmu.